nababy wannan waka ta sai na ga yan fim da kai da subi aka yi waka da kuma shamsiyya duka kunan kun haɗu. Ina taron akwai wanda na saka ta kwanaki aka yi magana akan wakar, wani mai sa kuka yi wannan wakar? Na tare shi ba? Kai da su ka tare shi. Yi wallahi, sorry, iya guri. Kamar na tsaya manana ko ta Abuja. So Nigerian film yawanci take. Akwai wani film ɗinta da ta taɓa yi na Hausa sai ta bani soundtrack. Kai mata, wato ɗan kiɗan da yake tashi a cikin film. Sai dai mata soundtrack. To daga nan kuma sai yin abin da ya tashi sai take nema. To sai ta kira ni a waya sai ta ce in hau kan wallahi za mu magana ta WhatsApp. Sai take ce min wallahi waka take so ta Hausa amma ga irin tsarin da take so irin na kaza da kaza comedians ne a gani. Sai da ce wannan abin ne a guri na gaskiya akwai wahala saboda kaman ba layi na bane kuma yace ta lissafo irin yan fim din da take so a sa mata suna da yawa ma ka gani. So da na fara wakar na daura wani abu daga ciki ko sai da ba tare na kasa yin ta kawai na gwada ya fi su nawa banza ta dade ta kai wajen wata daya a kwamfuta ka bai ci da ban karawa saboda da ni zan yi ni kadai ne a gani sai mace to kuma kawai na ga abin zai mugun ban wahala sai na kirawo subi sai na ce baiti kaza ya baiti kaza wani abu daga ciki kawai sai da ba tare na kasa yin ta kawai na gwada ya fi su nawa banza ta dade ta kai wajen wata daya a kwamfuta ka bai ci da ban karawa saboda da ni zan yi ni kadai ne a gani sai mace to kuma kawai na ga abin zai mugun ban wahala sai na kirawo subi sai na ce baiti kaza ya baiti kaza shamsiyya ta daura mana sai shamsiyya ta daura to har aka gama wakan ni dai ban ji daɗin muryata saboda gaskiya ba layi na bane sannan kuma da muka a lokacin nan sai da muka faɗa da ita shamsiyya ita wacce ita nanan me aiki gani akan akan ya za a yi ba zan tura mata wakan ne kuma ina ganin ba layi na bane saboda ba zan so ni ko kuma ba ma na son ni kawai in waka in sa dan fim a ciki. Me yasa? Me yasa? Haka kawai. Ka gani? Kawai ba na son wanda ta lissafo a zuba su. A zuba. Kawai na gaba zan iya ba. Hausan ce kawai Hausan kawai na sa da take kuma daman ita ma tana cikin list din. To kawai sai na sa Hausan sai wanda muka sare daga baya su biyar sa na sa muka yi to haka dai aka waka ta tafi suka yi bidiyon da ba su suna tana editin ma ina tunanin ba a cire ta wani kuma wato Nigerian film za su ta kenan? A'a na ga kawai za su haska a tashoshin su ne. Saboda ai wakan Hausa ne. Wakan Hausa ne, ita Yoruba ce. Amma kuma wanda suka ba Hausa bane suka kawo kan waka. Wanda suka hau gaskiya ba Hausa da mazan da matan duk ba normal Hausa ba. Suna jin Hausa dai amma ba Hausa bane. Subi. No.